Dangance da hatsarin mota wanda aka yi a ranar 7 ga wannan wata da muke ciki na Août tsakanin bus ta STM da kuma Sonitrave. Tabbas ne gwamnati ta ja hankalin mutane sosai sannan an ga cewa gwamnati ta ɗauki matakan da suka kamata. Sabida a ranar Le 15 Août 2026, ministan da ke kula da harkokin transport kafin ma wannan lokaci ma ya sha convoking waɗannan mutane masu hannu da tsaki a cikin sha'anin transport a cikin Nijar, inda yake ja musu kunne da kuma nuna musu matakan da aka ɗauka. To a ranar Le 15 Août ya ƙara gayyato waɗannan mutane inda ya nuna musu abin da ya faru cewa babban hatsari ne kada ya sake maimaituwa nan gaba a cikin ƙasarmu Nijar. Sannan kuma ya nuna musu irin matakan da aka ɗauka ko in ce irin matakan da za a ɗauka nan ba da jimawa ba akan kowane irin bus na transport a cikin ƙasarmu Nijar. Na farko dai a cikin matakan da aka ɗauka ya nuna cewa dole ne kowace bus ya kasance akwai camera de surveillance a cikinta. Sai kuma na biyu, hana amfani da wasu ƙwayoyi can waɗanda za su iya sawar direba maye, duk wasu abu waɗanda ba su kamata ba na shaye-shaye. Sai kuma ya ce dole ne kuma direba sai an yi visit ɗin shi medicalement, sai ya tafi likita an bincike shi an lura cewa bai da komai zai iya tuƙa mota kafin ya iya samu ya hau ya fara tuƙa mota. Sai kuma na gaba ya ce wajibi ne a cikin kowane bus akwai mutanen da za su iya kama ma direba tuƙi idan ya samu wata matsala ko kuma idan ya gaji ko lokacin da ya kamata a ce an canza shi. Kenan bai kamata a ce an ga mutum guda ya hito shi kaɗai cikin mota, shi kaɗai ne direba a cikinta ba, ko da inda zai tahiya ce wadda yake ba ta da nisa. Saboda hanya baka san abin da zai iya samun ka samanta ba, baka san abin da ke jiran ka gaba ba. Sannan kuma ya ce a cikin kowane bus sai an saka wani system wanda yake iya hana ma direba kwana. A lokacin da direba an gaji zai fara kama shi da sauransu can, ya kasance akwai wani system wanda zai iya tada shi ne ya hana mishi kwana nan take. Sannan kuma a cikin matakan da aka ɗauka a kwanakin da suka gabata akwai matakin da ke cewa bai kamata a ɗauki yaro matashi ba wanda bai san muhimmancin rayuwa ba a saka shi wai shine direba wanda zai ja mota, wanda zai ja rayuka da yawa a ciki, sannan kuma a ce wai shine zai tuƙa su har zuwa destination. Ya ce dole ne a ɗauki mutum wanda hankalin shi ya kai, mutum wanda da ka gan shi ka san dai akwai nutsuwa, akwai sanin ya kamata, yana da ƙwarewa sosai a cikin fannin tuƙi, ya san hanya sosai da sauransu. Ba wai don mutum yana da permis ba ne ya yi wata ƙaramar formation a cikin fannin tuƙin bus sannan kuma sai a ɗauke shi a saka shi alhali hankalin shi bai kai ba. Da ma dai wasu matakai masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce sun ɗauka. Duk waɗannan matakan da ministan transport yake ɗaukawa akan kamfanonin transport a cikin ƙasarmu Nijar za su fara aiki ne nan da wata 3 zuwa 6. Su ne delay ɗin da aka ba su. Bayan watanni 6 dole ne kowace bus, kowane kamfani na transport a ga cewa ya bi dokokin da ministan transport ya shimfiɗa musu akan hanya. Akwai inda minista ke cewa wannan accident da ya faru kada a sake ganin wani irin shi ya maimaitu. To muna fatan haka a cikin ƙasarmu Nijar. Sai mu jinjina ma gwamnati sosai sabida suna sauraron al'ummarsu, sabida suna iya ƙoƙari domin magance matsalolin da ke faruwa a cikin ƙasarmu Nijar.